ya kike son ki gudu? Ha ba wallahi da saura ha ba gaba ɗaya farawun biyu muka yi ha ba 4 da minti 1 yawwa position yourself well good kin kawo ni ban kawo ba ba ka iyo ba zai ƙara ba da himma. Yan bidiyon tsiraitin Halima Shehu ya yi matuƙar bawa mutane mamaki ganin yadda fuskar ta yi bayyana ƙuru-ƙuru, haka zalika komai na ta yi bayyana da irin yadda take neman ɗauki a gurin saurayinta. Wannan matashiyar 'yar TikTok wasu suna tausayinta wasu kuma ba sa tausayinta, haka zalika wasu na faɗin cewa Allah ya ƙara da hakan ya faru da ita. Zan so ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan bidiyo da kuka saurara ko kuma kuka kalla. Kada ku manta ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma son gyara, sannan ku mana like na wannan bidiyo. Mun gode. Wannan bidiyo nata na tsiraici bidiyo ne wanda ba a taɓa samun irin shi ba kuma ba a taɓa yin irin shi ba a masana'antar Kannywood da kuma sauran gurare na 'ya'yan Hausawa wanda ake samun fina-finai. Bidiyoyi na banza marasa kyau nata yafi na kowa muni na kalaman da take faɗa da kuma irin abubuwan da take faɗa a cikin bidiyo ta yadda take neman ɗauki ganin yadda abubuwan suka bayyana katsam lokacin aurenta.